kuma da kuni a je gudun kawai ya siyo maka kaya. Ka kwantar da hankalinka. Ku zan tura kai ne wakili na a gabas. Ka kwantar da hankalinka. Kai ne wakili na. Ba matsala karka da mu. Karka da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Laminu. Ya gida lafiya lau. Lafiya kalau. Ya gari. Lafiya kalau. Yau ma an zo kenan Laminu. Yau ma an zo kenan. Ka gaskiya kai matsala gare ka. A yau Alhaji wallahi wata matsala ce ta kawo ni. Ka san abin da aka saba dai muka zo a dan kare mana. Gaskiya ne. Azumi nake yi ne kuma na fi so in na sha ruwa in zan sha ruwa in dan sha mai dan kauri kauri. Wannan haka yake. Da yake ka san mai dakin ta. Ai ba fulata na ce. Gaskiya ne. Dole da fanke. Gaskiya ne. Ni ne na zo a dan taimaka min da ko 150 ne da alalaji dan wani abu a ciki. To. Laminu ana tunanin Laminu ai ina ganin da in baka kuɗi ai gara in baka aiki da in baka bashi Laminu. Aiki kuma Alhaji? Gara in baka aiki ka yi ka samu kuɗin ka saka a jiwu ka ci fanken ka hankalin ka kwance baka tunanin biya na. Aikin ba wani mai wahala bane. Ai ba wani mai wahala bane aiki za a bai. Ya karasa kwame kafar ta can baya. Kwarai kuwa. Iya kwaba kasa ne kawai. Kwaba kasa ne. An gama nawa za a ban? 150 nan baka. An gama ai. Ai kenan. An gama to ya za a ina. A bayi ɗari. A bayi 100. To 100 za a baka. Haba dan girman Allah. 100 za a baka. Ba matsala. Zan ba kunya. Kai je gida ka dauko kwano ka dauko kayan aiki maza ka zo ka fara. Ina sallama za a ban? Za a baka ka ce Alhaji ya ce a baka. Ka dauko kato. Maza Laminu. Maza. Mutane an ba iya musu. Allah sarkin fada. Wallahi ma iya musu. Kawai garin kara irin wannan zaka rinka musu. Ai yafi. A'a. Alhaji na gama. Wala mina ka gama aikin nan? Na gama. Duka ka kwabe kasar nan. Ƙarya yake Alhaji. Baka ga heburin ba ma ƙasa? Aje a gano bai gama ba. Ƙarya yake. Aje a gano sarkin fada. Aje a gano. Na gama na ce. To Alhaji ina ga ya gama a bashi kuɗin. Haka.